da ita da kawarta suka zo su biyu suka same ni suka ce wallahi anko za su yi kuɗi suke so. Na ce musu to yanzu ya suke so a yi, suka ce a sun san ba za mu ba saboda Allah ba, saboda haka sai mun ci su. Ita dama na saba cinta ita Aisha, sai ta zo da kawarta da ake ce Momi. Sai na ce to normal ne, kun san ku biyu dai kun min yawa, sai dai in kira wani abokina mu je a ci tare. Suka ce, ta ce normal ne ba matsala. Na je akwai abokina Zubairu, na ce Zubairu ya akwai kuɗi a hannunka? Ya ce kamar nawa? Na ce 5,000. Ya ce me za a yi da su? Na ce a 'yan mata ne, harka ce, babban harka ne, za mu ci yau za mu ci gobe, amma dai za mu ba su kuɗin biki za su yi, suna buƙatar kuɗin anko. Ya ce a to normal ne mana. Ina sake na nuna masa so daga nesa. Ya ce to ba matsala, ai magana mana. Na ce a kawai na yi gama magana da su, ta so mu je. Muna zuwa kuwa na ce ku biyo mu, suka biyo mu, ba mu tsaya ko ina ba sai kofar ɗaki na. Idan Aisha tana zuwa ta yi tsammani ita zan ɗauka. Na ce ni fa Momi zan ci. Sai ta ce kamar ya Momi za ka ci, ba ni kake ci ba? Na ce a yanzu kin zo da sabon kaya ba. Ta ce to ita kuma gaskiya Zubairu ba zai ci ta ba saboda bai mata ba. Na ce kamar ya ba kuɗi kuke nema ba? Ta ce a ita gaskiya inda ni ba ni zan ci ta ba. Ba ta amince ba. Ta ga mutumin da ta saba da shi, mutumin da ya taɓa cewa yana son ta, yayi ta ba shi haɗin kai taki, sannan kuma yanzu saboda kuɗin anko a ce ya ci ta, gaskiya ita ba za ta iya ba. Na ce to bari in sallame shi. Na koma na ce Zubairu akwai matsala fa. Ce kuɗin suke bukata yanzu, ɗayan tana jini ne, haila take yi, ita kuma ɗayan gaskiya ba za ta iya ɗauka ba domin ni har na riga na ci su. Sai ya shiru ya ce to yanzu kana nufin kuɗin zan bayar? Na ce ya ce a gaskiya shi ba zai bayar ba, kawai ya juya ya tafiyarsa. Na ce to ba matsala. Na zo na same sa na ce to ke Aisha ki tsaya, zan baki kuɗin, ita ma zan bata, amma zan ci Momi yanzu, ke kuma ki dawo an jima ke kadai. Kin ga ta haka ne ita ba za ta gane cewa ina cin ki ba, sai ta ga kaman ki aka yi, kin kawo ta ne kawai na ci ta. Ta ce to normal ne. Na ce Momi? Ta ce, na ce zo mana. Tana zuwa na rungume ta, sai tana dariya tana son koyar da kanta. Yarinyar da mata daɗe tana ɗaukar hankali na, irin matan nan ne masu tula-tulan nono, ko irin gajera ce, ga tarin ɗuwaiwai ga tarin nono ga faɗin kirji. Na ce mata ba matsala, ta yi min bayanin komai, mu je daga ciki. Ta ce to. Na ce a hannunta muka shiga. Na kallon Aisha ranta a ɓaci saboda bata so abin da aka yi ba. Muna shiga ko na tuba Momi ne mata zigidir, na shafa ɗuwaiwukan nan manya-manya, na sa nonon a baki, na tsotsa, na kama kan nonon, na ja. Ita kunya ta hana ta taɓa burana, kuma na san tana so ta taɓa. Na ɗauki hannunta na ɗora akan burana ta riƙe. Na ci gaba da shafa ta, sannan ni ma na yi tsirara. Na ce ba kwanciya zaki ba, koho zaki min. Ta sunkuya. Na dawo na sa hannuna na ɓara ɗuwaiwukanta guda biyu duka, na sa maburana yawo. Da kanta ta samu ta sai ta buran ta shiga cikin duri. Na fara cinta. Idan na ci ta, idan na buga mata gwazo, sai maranta ya taɓa, sai marana ya taɓa ɗuwaiwukanta. Haka na dingi cinta, na mata ci guda ɗaya kyakkyawa. Ina kawowa bayan da na zara burana, sai na ga ashe ba za ta iya tsayawa ba, tana nema ta faɗi. Na rungume ta, muka tsaya haka sai na rungume da ita can. Sai ta ce min bari in zauna. Na batta ta zauna ta huta, duk ta yi gumi, ni ma na yi gumi. To a lokacin ne na ji durin bai ishe ni ba. Na ce ci biyu zan miki fa. Ta ce wallahi ta gaji. Na ce kin gaji kamar ya? Na ce to samun lambar wayar ki yadda zan kira ki, saboda ci ɗaya bai wadatar ba, kina da daɗi. Ta rufe fuskanta irin alamun ta ji kunyan nan. Haka na ƙara sha mata nono tana riƙe da burana. Mun daɗe muna rungume. Can na ji Aisha tana buga mana ƙofa, alamun ta matsa a fito, a gama a fito. Na ce mata na gyaran murya, muna zuwa. Muka sa kayan mu ni da Aisha muka fito. Na kirga kuɗin na basu 10,000. Na ce to gashi kuje. Na ce mata ke zo? Ta zo. Na ce Aisha mun gama da ita, ki fa dawo an jima. Ta ce mun za ta dawo. Ta ce to shikenan. Suka kama hanya suka tafi. Ina kallon ɗuwaiwukansu suna juyawa. Na ce kai, ashe haka mai mata biyu yake cin daɗi. Idan ka ci wannan ka ci wannan, da ka samu cancin gindi sai ka ji wani iri. Nan tare na ta kai na murna, ina celebration. Sabon duri ya samu domin lokacin rabuwa da Aisha yi. Zan ci gaba